Assalamu alaikum ayan wa masu albarka barkamu da sake kasancewa da ku a wannan video inda insha Allah a wannan video zamu yi magana ne game da wasu top 5 coins da na mana picking wanda a dip din nan da muke ciki kuma insha Allah coins din suna running wani good beta project wanda zai sa a samu profit ga coins din insha Allah duk wanda yake holder ne ba zai yi dana sanin mallakan wannan coins ba insha Allah. First coin da zamu fara duba a list in coins din mu na yau wato shine Filecoin. Zamu tapping into Filecoin sai mu jira ya bude mana mu ga result. Sai mu ga price chart history ine da sauran abubuwa. So kamar yanda muke gani wannan shine Filecoin. Idan muka duba ga recent price nashi just recently now yana 32.81 cent ne. So kuma idan muka duba a max price ine abinda ya hitin all time high at least ya kai 2.236 USDT. At least yanzu yayi kusan from 1 year to yanzu ya bada kusan more than 200%. So as at now kuma coin din ya fadi sosai, is below $32 kamar yanda kuke gani nan gurin. Kuma idan ka duba zaka iya duba max supply din shi, total supply duka abinda yake calculating supply yanzu 146 million ne, baya da yawa kwata-kwata. Duka ko 150 million bai kai ba abinda yake a calculating supply kamar yanda kuke gani shi anan. So idan kuma ka duba abun nan coin din zaka iya duba personal blog din su ga event din da suke gudanarwa just recently abun nan November last year kenan sun yi launching wani gaming accelerator on the metaverse wanda wannan game ne wanda za a iya buga kuma ai ainin wannan abun nan me yake da suna coin na Filecoin kuma zaka iya zuwa kai launching naka project na game in kana harkan gaming a cikin wannan gurin na metaverse. So kuma wannan coin din solution din da zai kawo shine za a rika storing ne na abubuwa kamar yanda ake storing yanzu. Zaka sai memory kai abubuwa kuma online zaka iya ka sai memory kamar a Amazon ko kuma cloud storage zaka iya sayan su kuma kai duk abin da kake so kai saving a ciki. So shi ma wannan under metaverse kamar yanda su mana suke a misali mana yanzu zaka iya ka sai irin fili, zaka iya ka sai wani abu in virtual reality, not in reality, is visual reality because baka iya ganin shi. So shi ma wannan duk wani information naka zaka iya kai storing in shi online ka aje shi. Kuma duk wata babban exchange ya kamata a ce coin ya shiga su, wannan coin din sun yi kokari yana cikin wannan coin din. Binance ne, OKX, crypto.com, su KuCoin, kangamanga, su Kraken, duk coin din idan ka duba Bitrue, XT yana cikin wannan exchange din. So gaskiya is better mutun ya samu kura kadan ne ya sai wannan coin din ya aje because from now to wani lokaci indai aka fitar ga dip din nan koda all time high in shi ya koma at least sai ya baka more than 10%. So kun ga kamar yanzu ga yana 32.82 dollars. So mutun ya using wannan opportunity, this is the first coin da nayi magana at least kenan. Yanzu zamu je zuwa coin na gaba insha Allah. A jeru kan wayannan coins din, coin din mu na biyu shine wato CRO coin ne na exchange ta crypto.com kamar yanda ku sani insha Allah. Na san duk wanda yake harkan cryptocurrency ya tabbata ya san wannan exchange crypto.com kuma ya san tana da coin wato CRO. So CRO yana daga cikin coins da muka ware cikin wannan top 5 coins da zamu fada a wannan lokacin, kuma CRO yana cikin su. So dalilin da yasa CRO ya kasance daga cikin su, a satanawo CRO yana low price sannan kuma ana cikin dip, sannan kuma CRO at least yana kokari ya gane popularity, ya ma fara ganin ko gaining popularity mo za a ce saboda CRO already suna da tasu exchange. So kuma suna wani shiraruwa duk yanda za a yi su ba wannan coin din nasu value, suna so su yi abin da zai kawo coin din value. So wannan ba coin din wasa bane saboda insha Allah nan zuwa gaba kadan za a ga ya fara gogawa da irin coin kamar nasu KuCoin, haka kamar coins wanda suke na irin FTX da sauransu, har zuwa kai lokacin da za su iya gogawa da masu BNB haka da sauransu. Duk da ita ma crypto.com ba karamar exchange bace. So wanda suke harkan crypto ya danganta da wace exchange ka fi jin dadin aiki da ita ne kawai, amma ita ma crypto.com safe ba karamar exchange bace. Amma na tabbatar duk masu yin irin arbitrage trading su sun tabbatar da cewa crypto.com ba karamar exchange bace, suna da labarin ta, sun san yadda take aiki. So insha Allah mutun ya kokari ya mallake wannan coin din shi ma na CRO, ba zai yi nadamin mallakan shi ba insha Allah, saboda already suna da exchange din su kuma suna yin wani abu da suka tabbatar cewa zai iya ba wannan coin din nasu value. So as at now ga yanda price din coin din yake tafiya 0.4
gashi shine price na coin din as at now. So kamar yanzu mutun zai iya using wannan opportunity na dip da muke ciki ya mallaki wannan coin na CRO kenan. So kuma coin din yana cikin exchange da dama dai gaskiya wanda mutun ba zai sha wahala ba gurin samun coin din. So duk wani exchange da ka cika aiki da ita haka zaka tarar da cewa insha Allah coin din na yana cikin ta. Tun da yanzu ga kamar me yake da suna exchange inda abun nan da coin din yake a ciki ga su da dama duk wasu dai mafi yawan exchange haka zaka tarar cewa dai coin din yana cika haka gaskiya. So coin din ba zaka wahala ba gurin neman shi zaka ga ka samu wannan CRO din insha Allah. Sai kuma zamu je coin din mu na gaba wato coin na uku. So coin din mu na uku zai kasance wato wag coin ne dai wanda cikakken sunan shi shine wagyu swap. So wannan coin din na wagyu swap exchange suna da amma decentralized exchange su suke da ita. So as at now ga yanda price na wagyu swap yake 0.4 gashi nan shine re price na coin din as at now. So kuma idan ka duba zaka ga cewa ga total supply na coin din duka 500 million ne total supply. Circulating supply din shi kuma 46 million ne duka shine circulating supply din na wannan wagyu swap din. So sannan kuma idan ka duba price history na wannan coin din yayi gaining popularity sosai inda ya samu abun nan yayi appreciating kamar yanda kuke gani tunda duka a last year September idan kuka duba zaku ga cewa coin din yayi zama abun nan 0.4 akai matakin da ya kai har all time high. Idan ka duba nan gurin zaka ga all time high na coin din 2.9 USD haka ya kai ya taba kaiwa wannan matakin. So kuma as at now coin din ya koma faduwa ya koma a 0.4 kuma up to now yana da potentials na cewa zai tashi wannan coin din. So kuma a exchange din da ake samun wannan coin din na wagyu swap dai ga su kamar haka wagyu swap packets akwai shi getrate.io akwai shi chicken bkex akwai shi kuma pancake swap akwai shi chicken wata ora. Sai kuma a exchange din su suma decentralized exchange din su kamar misali in kana neman ta kai zaka zo kai abun nan typing din ta kamar haka zaka ce wagyu swap.app. So once kai searching din ta haka za su nuna maka kamar haka sai kai clicking kanta in kai clicking za ta bude maka kamar haka zaka ganta. So abinda suke offering anan kuga dex is open lottery is open nan ana staking ne zaka iya zuwa kai staking kowanne kalan coin kake da shi sai kai earning interest akan coin dinka kuma nan ma zaka iya swapping kowanne coin kamar yanda ake yi a pancake swap ko abun nan sauran dai decentralized exchange. So shi ma zaka iya zuwa kai swapping naka coin lottery ga masu harkar lottery kuma lottery is open here. So za su iya zuwa su yi lottery din su kamar yanda muke gani wannan shine pulse earning zaka iya zuwa kai staking coin naka a wannan gurin ga wani automatic staking in kana da wannan coin din na wannan wagin wato coin nasu kenan zaka iya staking din shi automatically saboda kai any interest. Sai kuma APY din idan ka duba gashi zaka ga cewa yana da yawa kimanin 376% shine APY din da zaka yi any idan ka yi staking da wannan kuma duk coin din da yake available at that moment in kai staking wannan shine za su rika baka. So akwai kuma wani liquidity provider. So kamar dai yanda su pancake swap suke shi ma wannan gurin ya fara ganin popularity gaskiya sosai. So na san kwanan nan ma za ku fara jin maganganun shi sosai wannan coin din na wagyu swap dan duka ko a total supply coin din baya da total supply da yawa sannan kuma team din suna iya kokarin su ga cewa sun yi promoting coin din an san da shi kuma sun yi achieving abin da suke so su yi achieving kuma as at now kuna gani circulating supply din shi duka 46 million ne kuma akwai yiwuwa cewa ma circulating supply din za a iya bonin din wani percentage nan zuwa gaba na coin din saboda su yi achieving abin da suke so su yi achieving da wuri. So wannan dai shine coin din mu na in the list kenan. So zamu je coin din mu na gaba. So zamu je a coin din mu na gaba wato coin din mu na gaba zai kasance wato coin na XRP. Na san duk wanda yake harkan cryptocurrency beginner da ma wanda zai zama professional ne ya san wannan coin na XRP Ripple. So kuma what is going on suna case ne da SEC. So yana daga cikin abin da ma ya sa coin din za a ga baya wani tafiya baya wani motsin kirki price din shi up to now har yanzu ga dai yanda abubuwan suke tafiya duk da ana cikin dip na kasuwa. So kuma idan muka duba a max abin nan din XRP all time high da ya taba yi zamu duba mu ga all time high da ya taba yi 3.40 US dollar. So kuma coin din yana cikin duk wata exchange da kake amfani da ita indai kana crypto. So coin din yana cikin wannan exchange din. So kuma case inda Ripple suke yi da SEC if is a chase
Ripple suka yi winning wannan case din kuma sun tashi tsaye gaskiya sun ƙara dokan sun tanadi hujjoji sosai wanda insha Allah ana tunanin za su iya winning wannan case din tsakanin su da SEC saboda XI su dai team din da suke behind wannan project din sun tashi tsaye suna so su yi winning wannan case din duk yanda za a yi ko ta halin yaya ne ma saboda ba sa so su yi losing wannan opportunity da suke da shi ne ana ganin su ɗaya daga cikin top coins wanda suke existing a yanzu sannan kuma in aka zo wurin transaction settlement time gashi kamar yanda kuke gani wurin fast na transaction kenan bitcoin ga yanda yake transaction din shi bitcoin abun nan in 60 minutes kenan yake abun nan fast transaction din shi kenan zaka iya tura bitcoin sai yayi 60 minutes before ya sauka litecoin zaka iya tura sai yayi 10 minutes before ya sauka so ethereum in ka tura zai iya 2 minutes before ya sauka XRP kuma idan ka tura 0.07 minutes ne wato equivalent to 4 seconds idan muka duba zamu gani kenan so XRP yana daga cikin coins gaskiya wanda suna da saurin transaction so kuma if is a ce za su yi winning wannan case da suke yi da SEC so zamu ga canji sosai sosai ta gefen XRP insha Allah zai iya komawa all time high din shi so har ma yayi kokarin wuce wannan all time high din shi da ya taba yi so komai dai zai iya faruwa a yanayin market so always do your own research wannan kawai is just for knowledge yawa it's not a financial advice you can do your own research amma na tabbatar cewa insha Allah in dai za a tsaya a duba so XRP za su yi winning wannan case nasu su da SEC saboda idan ka je ka duba bayanan da suke going on about XRP kai da kanka zaka tabbatar cewa sun shirya tsab domin su ga cewa sun kammala da SEC wannan matsalar ta kau so coin din mu na gaba kuma zai kasance wato shine wannan basic wato BAT kenan basic attention token so basic attention token idan muka duba as atran yana 1.15 USDT ne so kuma yana kan blockchain din ethereum ne wannan coin din sannan kuma idan kuka duba recently abinda coin din yayi gaskiya ya dan yi performance sosai duk da duk ana cikin dibba wani faduwa ne yayi batun da duka 1.9 US dollar ne shine all time high din da coin din ya taba yi so coin din yana da use case mai kyau wanda insha Allah use case din zai bashi price matuƙa inda ba a tunane ma saboda suna da abun nan tsari na browser wato sun kawo wani system ne wani innovation ne suka kawo gaskiya a cikin harkan cryptocurrency wanda ba a saba ganin shi ba wanda adapts da muka sani mun san adapts da ko a wace wallet ce ka shiga dapps bayan da za a ce zaka yi any one coin don wai ka je ka yi browsing a ciki ko ka yi visiting wani web ka yi searching din shi so a wannan abun nan tasu zaka iya akwai daman da zaka samu ta kai any wannan basic attention token in kana amfani da wannan abun nan brave browser din su kenan ga wannan brave browser din su mai amfani da system zai iya downloading din ta so su ma masu amfani da mobile ma still brave for mobile za su iya downloading din ta a play store ne ko kuma a app store ne so duk inda mutum yake amfani da shi dai zai iya downloading wannan browser ta su ya amfani da ita kuma zaka iya any wannan brave token din a cikin ta wurin browsing so kuma ga partners din su ga su kamar Ashley Home Store, Itoro, Bitplay, Nexo, PopularCrypto.com, Verizon, BlockFi sun yi partnership gaskiya da duk wasu coin da za a ce ga su manya-manyan coin ne haka kuma coin din ya shiga cikin manya-manyan exchange kamar irin su Coinbase, Binance, Gemini, ga sunan Crypto.com, FTX, Coindex, coin din duk yana cikin wannan guraren gaskiya so kun ga coin ne da zuwa gaba insha Allah zai ba da abin da ake tunani na profit sosai sosai kuma coin din duka ba wani total supply ne yake da shi da ba safi da sun doko hanyar bonding din coin din idan ka yi naka research zaka tabbatar da cewa insha Allah wannan coin din yana da potential sosai na ganin profit nan zuwa gaba insha Allah yawa so anan muka kawo karshen wannan video namu na yau muna roƙon wanda yake bakon zuwa wannan channel ya danna mana alamar subscribe wanda kuma ya gama kallon wannan video ya danna mana alamar like kuma ya comment saboda wannan shine zai karaba mu kwarin gwiwa mu kawo muku video ire-iren waɗannan da ma wanda suka fi waɗannan amfani kuma